uzkur id awal fitiyatu إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. wato duk matsalar da ka gani komi girmanta kakkaga girmanta jabuta, komi girman matsala da ka gani kakkaga girmanta dauki buta, cikin buta kowace irin matsala akwai magani gare ta. wadda yaran nan sun ka ga abin da ya dame sai sun ka ja buta, addu'a ɗai suka sai Allah ya kawo musu mahita. Allah ya ce iz awal fitiyatu, lokacin da matasan nan suka taro kansu ilal kahfi zuwa wajen kogo. Alfitiya jam'u fata wa huwa ashabul kamil, shine matashi kammalalle. yaran nan sun taso kha'ifina ala imanin, suna tsoron kada a karkatar da su ga imaninsu, tsoron da suke ji min qaumihumul kufar, daga mutanen su kahirai. su dai ba su iya kafircin ga, kuma suna ganin mutanen ga ba su iya mutanen ga nasu kuma. sai suka taro kansu wajen kogo, faƙalu suna ta addu'a rabbana atina min ladunka rahama, ya Allah ka ba mu rahama daga wurinka, wahayi ilana min amrina rashada, ka tanada mana shiriya ga al'amarinmu, ai hidayatan. wannan addu'a don matsalar ta dame ka, in kana iya ita maimaita ta ka gani, wadda Allah ya sa musu mahita kai ma zai sama mahita. rabbana atina min ladunka rahama wahayi ilana min amrina rashada, rabbana atina min ladunka rahama wahayi ilana min amrina rashada. to da izinin Allah zai kawo maka mahita ga dukkan matsalar nan da kake cikin ta kowace iri ta. wana ji ko matasa har da mata da kan rasa, to kama yin ta gani, in Allah ya so kana ganin wadda an kai kayi wadda za ka yi ko ina katte sai a ce ba a basuwa don an gaba ka da kuɗi. dawo ja ta zuwa ka ja buta kaka yi alwallah, ka yi sallah abin da kaka iya ka zauna. rabbana atina min ladunka rahama wahayi ilana min amrina rashada. amrina na kace amrina al'amarin wanga al'amarin ka na shine a gaban ka. in an jima an ka gama da wannan wani al'amari ya shigo, shi ma amrina na amrin ka na. kowane al'amari na ka ya same ka kai ta yinta. rabbana, ina ta maimaitawa samari domin ko iya sosai. rabbana atina min ladunka rahama wahayi ilana min amrina rashada. Allah rama maimaita musu da sautin ka ko sun yi gane. rabbana atina min ladunka rahmatan wahayi ilana min amrina rashada. maimaita musu. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ساكي ميميتا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. كسماري كوي كوكاري كو haddace wannan ayat. wato ko aiki ka bada kayan makaranta ka kare amma babu aiki, ba sai ka wahal da kanka zuwa gidan wani ba. zanna kawai jabuta in kai sallah abinda haka ya rike ta zuwa ka kai ta yi babu adadi, kai ta yi kai kullun da izinin Allah. kana zaune wani ka ce haba wani kai ya kaka zaman ka baka zabi da aiki ka ce a'a, to ba kai na ka ce to ina yi ba sai na samu bai ce kawo takardunka. to su wa'annan yaran da suka maimaita wannan addu'a, Allah ya ce fasta jabna du'a'ahum, sai mun ka anshi addu'a su. to da aka anshi addu'a me aka yi musu? fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. fadarabna ala adhanihim, sai muka sanya ga kunnuwansu, ai anamnahum, muka sa su kwana fil kahfi cikin kogo, sinina adadan, shekaru da yawa, ma'aduda kidayayyu, shekaru da yawa Allah ya sa su kwana. ana ta bida ga su bakin gari suna ta share kwana, kowa Allah ya hana mai to ne ya faki. ana ta bida ina yaran ga sun kai, ga sunan bakin gari kwana dai suka yi daɗi ya musu yawa, hankali kwance. malam idan mutum ya rika Allah, to Allah na rika shi kamar wanda ya rika shi. shi Allah subhanahu wata'ala ya ce, Allah ya ce ana ma'a abdi ma zakarani wata harraka bi shafatahu, ni ina tare da bawa na muddin ya tuna ne ya ambace ni. lebo ne biyu sun ka motsa saboda ambato na, yace ina tare da shi.
gwargwadon wanda ka ambaci Allah ga addu'a ka gwargwadon wanda Allah yake tare da kai. Haba matasa ku rika da kyau don ku samu abin nan mahita. Manya su bayi muku kuri za ka ga kamar irin dambinin kai za a daura a wuri kila 10 amma za ka ga 9 duk da tijawa na. Yara ko kun san su sun kai sha'awa su sun kai bukata amma babu abin. Ku koma makaranta ga addu'a nan ku kama nan koci da izinin Allah in kuna yi nan gaba sai an daura aure 10 9 duk na yara nan da izinin Allah. Allah ya gafarta masa samari, Allah ya gafarta masa samari, kuma ya sauƙaƙa musu matsalolin rayuwa. Muka sanya musu kwana filkabi sini na adada shekaru masu yawa. Summa ba'asnahum lina'lama ayyul hizbayn ahsa lima labithu amada. To bayan yaran ga sun yi kwanan da Allah ya kaddara summa ba'asnahum sannan muka tashe su. Ai kaznahum muka falkar da su daga kwana. Lina'lama don mu sani ilmin mushahada ilimi na bayyane. Ayyul hizbayn cikin jama'a ga guda biyu su wane ne daga cikin su ai alfariqain muqtalifaini jama'an nan biyu masu sabani fi muddati al-lubsihim a cikin mudda zaman yaran nan magane ayyuhan ahasa cikin su wane ne yahi abin nan kidan yawa ai bi ma'ana adbadu wanda yahi tsarawa limalabisu ga abin da suka danna ai lilubsihim ga zaman da sun kai wane ne yahi kidan yawa ga zaman su amada ga adadin yawan zaman su ikhtilafal mufassiru masu sabani masu tafsiri sun yi sabani wajen abin nan bayyana wa'anda ake ni da abin nan hizbaini wato bi al-hizbaini wa sharul aqwali indi magana mai inganci a wurina ma qalahu ibnu abbas abinda babban sahabin nan na manzo Allah ya faɗi wanda annabi ya samu suna tarjumanul qur'an to babban magana wadda ta yi inganci a wurina wanda ya faɗa radiyallahu anhu al muradu bil hizbaini wato abinda ake ni da jama'an nan kungiyoyin nan guda biyu al muluku sarakuna alladina tadawalu al madina wayanda sun kajibinci milkin abin nan madina su abin na malikan ba'a da malikin wani mai mulki bayan wani mai mulki malikan ba'a da malikin wani mai mulki bayan wani mai mulki au ashabul kafi ko kuma mutanen da ake magana akan su ashabul kafi wa dalilu anna sura abinda addalili ita wannan sura ta abin nan tubayyinu tana bayyana itina Allah kulawa Allah bi salihin da bayan Allah salihai yanzu a dauki yaro matashi a kai shi a kare shi a sa shi cikin kogo ya shiga ya kwana shekara 309 jiki ne bai canza ba ana hake da shi kuma an hana duk wani ƙwaro da wani mutum mai cutarwa ya iso kusa gare wannan kulawa babba ce ba karamata ba a buƙatar tarihi kuma Allah ya bar tarihin su yana nan ga jama'a lil iqtida'i bihim don ai koyi da su kakkai sanyi ga addininka in ka ga abin da zai cuta ma addinin ka ka gudu amma dai kakka ba addininka saboda haka don kulawa da addini ma ta kaddama to abin nan don a kula da addini shi yasa ya kawo wannan don ya nuna Allah na da kulawa da masu addini ma ta kaddama abin da ya gabata min zikirin kissa na ambaton kissa mujmalan wato dunkule ne ba da talmihi bayan ya dan haskaka summa yali ba'adu tafsiluha to sannan yanzu daga baya bayanin ta daki gashi nan zai zo ga yadda kissa ta kasance nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda qala ta'ala madaukakin sarki yace don ya bayyana muna yadda hakikanin kissa take nahnu naqussu alayka mu muke karantawa gare ka na qarawa alayka mu muke karantawa gare ka ya manzon rahama naba'ahu labarin ashabul kahfi bil haqqi da gaskiya saboda kulawa Allah da su shi ka bada labarin su saboda sun yi wa da Allah ke so muna baka labarin su bil haqqi da gaskiya innahum fityatun su matasa ne amanu bi rabbihim sun yi imani da Allah ubangijinsu wa zinnahum huda mun ka kara musu shiriya kun gani matasa wato suna da muhimmanci kwarai ga addini amma abinda ake so matashi yayi kokari ya san addini ne matashi yayi kokari ya san addini ne kun ga waɗanga matasa ne kamar wanda kuke matasa amma da suka san addinin su kun ga Allah yana yaba musu da kai ne saboda abin nan matashi kana da ƙarhi in ka sheƙa
ba a cimma in an ka sheƙa kabbi mutum kana cimmai to wannan ƙarhiyo bai tsayawa wata rana za a waye gari babu shi duk wanda ka gani yana yaro in dai Allah bai kashe shi baraya shi don ya mai sai tsoho dan gaba wannan da ka gani matashin nan wata rana za ka gane dudduke da sanda kun ba ta sunna irin wanga ta sunna ba ta lalura ta dole na ka dudduka da ita ba wai don sunna ya rika ta ba dole na gashi nan dudduke da abitai to kamar a kai can matasa a gyara imani a tahi makaranta a koyo addini a dibi yadda addini ya ce a gudanar da rayuwa to sai a samu abin nan ai rayuwa mai kyau warabatna وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا warabatna ala qulubihim sai muka sa muka daure zukatansu ai qawainahu muka karawa zukatansu ala qaulil haqqi ga fadin gaskiya mun daure zukatansu mun karfafa su kowa suna iya fada ma gaskiya dai ba cin mutunci ba warabatna ala qulubihim id qamu sadda sun ka tashi tsaye bayna yaday malikihim tsakanin abin nan gaban sarkin su al-murtad wanda ya yarda anil islam da sarkin su musulmina daga baya sai ya yi ridda ya koma ga addinin kafirci to lokacin da ya kira su ya ce su ma su yi ridda tare da shi